fuskantar goman karshe, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falalansu, domin a cikinsu ne ake samun daren lailatul qadri, wanda Allah ce lailatul qadri khairun min alfi shahr, dare guda daya wanda ya fi watanni dubu falala, dare daya ya fi wata dai har guda dubu. Kaga falala ce ba karama ba. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zaran goman karshe ta zo yakan shiga itikafi a masallaci. Shi itikafi mustahabbi ne, ba tilas bane ba, amma idan mutum ya samu dama ya shiga, musamman kuma goman karshe. To kuma shi itikafi manya-manyan rukunansa guda uku ne. Abu na farko niyya, mutum ya kudurce niyya na kusantar ubangiji da ayyukan ibada da zai a masallaci. Abu na biyu shine ya zanto cewa a masallaci za a yi itikafi ba a gida ba, ba a yi itikafi a gida sai a masallaci. Abu na uku, mai itikafi ya zanto da azumi a bakinsa. To tunda a cikin Ramadan ne ba sai an ce masa tashi da azumi ba, amma ko da wajen Ramadan ne sai mutum ya yi azumi. To daga nan gurin abu na hudu, abin da zaka shagalta da shi a cikin itikafi shine ibadoji, karatun Qur'ani, zikiri, hailala, istighfari. Shin ya halatta mutum ya karanta wani littafi na ilimi kamar littafin hadisi, littafin tafsiri, littafin fikihu, tauhidi, ko bai halatta ba? Waɗansu malamai suka ce ai neman ilimi shi ma ibada ne. In mutum zai nazarin littafin hadisi ko nazarin littafin tauhidi, duk ilimin da yake da alaka da addinin ta kai tsaye ya halatta, amma banda ilimin da shi nesa yake da addinin, ba shi ne addinin ba, shi matattakala ne, kamar nahau, kamar sarfu, kamar balaga da sauransu. Wannan sai an gama itikafi. Kuma abin da ake bukata ga masu itikafi, kiyaye martaban masallaci. Lokacin da mutum ya ibada ya gaji sai kwanta ya barci, to kuma ba a san yawan musu kamar da ake samu wani lokaci gurin masu itikafi. Ba a bukatan yawan musu da yan uwa, ana so a shagalta ne da ibada da sauransu. Sannan kuma ana bukatan kiyaye tsaftar wuri. Waɗansu kasancewar an ce masallaci ne, kuma shi masallaci na Allah ne, sai mutum ya ga cewa yana da cin gashin kansa ya abin da ya ga dama a masallaci, ko ya surutu, ko ya hana mutane sakewa, ko ya zubar da kunu a can, ya jefar da biredi a can ya ci dabino ya watsar. Kaga wannan ya karya tsarin musulunci na tsafta. Farkon wahayin da Allah ya wa annabi Ibrahim da ɗansa Ismail cewa su tsaftace ɗakin ibada, wahidna ila Ibrahima wa Ismaila an